Wai kai dan Allah ne tunda Allah ya halice ni wallahi ban taba ganin mara zuciya sama da ni. To wallahi baraka jin gaya maka tun ran da ka kuma dawo nan gurin wallahi sai amma shegen duka na rantse da Allah mara zuciya. Zo ki tallafa min agaza min sanki ya shiga zuci. Du yawan tunaninki ne ya sanya idaniya ba su bacci. Ai saboda na so ki shi ya sanya waɗansu ke wani furci. Gashi kuma na ji sikin gana bar suna yi musu kawaici. So nake ki bani dama don bazan rabo da ke ba. Na yaba da halin kikan ɗabi'ar kishi yasa naga kin mini. Karɓi zuciya ta ki adana zobuna na so ki saka mini.